ba yadda za a yi a ce ɗana ya haɗa jini da gidan Hajiya Talatu. Ƙarya ne. Na san su, na san silar da ta kawo su garin nan. Wallahi idan na sace ganin ki da wani sai na kakkarya ki. To ce fa na ba ni kudin abinci ana ni zuwa kan gasoyi. Mutum da ba za ka bata kudin abinci ba ka bari wani ya baje. The famous movie production company Tallar Entertainment Abuja has brought again an unprecedented entertaining movie, Karshan Bariki. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Yaushe zaka ciro ai magana auren mu? San da nake miki da kaunar da nake miki tamkar jinin jikinku ne ke gudana a jikina. Dakata, me ya kawo ki? Fita ba na son ganin ki, in ba haka ban samu doki doke ki. Da na san zan ƙara ganin ki a yau. Da na roƙi Ubangiji ya ɗauki rayuwata. Ki yi haƙuri, kuma nan kaddara ta kawo mu. Kai da kallon Jamila ka san akwai wata koyayyar sirrin da yake damunta a cikin zuciyarta. Ni fa babbar waya nake so, irin su Infinix Hot 10, iPhone, Samsung da kuma kaya na goge raini cikin kawaye da samari. Ya ce wai in bikinmu ya tashi za a yi taro kamar yadda ake yi a gidan kowa. To, Allah ramiya. Har yanzu kina nan dai akan bakanki. Kai min afuwa masoyina. Na haince ka kuma na zalunci kaina. Akan abubuwan darajarsu da bai kai fitar numfashin ta ba. Na so zuciyata ba zan taɓa yafewa kaina ba. Ko da to kai ka yafi. Baya tsufa. Story Manwada, produced by Alhaji Lilinbabatv, directed by an eloquent director Ahmad Dangas. Ya kamata in wani abu ne miki ki faɗa min sai in baki hakuri. Watch it out on our TV channel Tallar TV.